To jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A cikin shirin za mu ga yadda sojojin Birtaniya ke sintiri a Mali a abinda Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira aikin kiyaye zaman lafiya mafi haɗari a duniya. Ministocin harkokin wajen ƙasashen G7 masu arziki na yin taro a London. Ita ce ganawa ta farko da suka yi gaba da gaba a cikin shekaru fiye da 2. Farmakin soja mafi girma da Birtaniya ta kaddamar tun bayan na Iraki da Afghanistan yana gudana yanzu haka a ƙasar Mali. Sojojin Birtaniya 300 sun shiga abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira aikin kiyaye zaman lafiya mafi haɗari a duniya. Dakarun majalisar kusan 250 ne suka hallaka tun bayan kaddamar da farmakin shekaru 8 da suka wuce. Mali da tana fama da munanan har-haren masu tsatsauran ra'ayin musulunci ga kuma jan talauci. Jama'a ƙasar miliyan 20 na warwatsa a wurare masu nisa. Faɗin ƙasar kawai ya sa da wuya sosai a iya tunkarar barazanar da sojoji 'yan ƙalilan. Wakilin BBC ta fuskar tsaro Jonathan Bill da mai ɗaukar hoto James Anderson su ne 'yan jarida na farko da suka bi dakarun Birtaniyar yayin da suke sintirin. Ka Jabir Mustapha Sambu da fasarar rahoton. Dakarun Birtaniya sun koma bakin daga a aikin su mafi haɗari tun yakin Iraki da Afghanistan. A wannan karan a wani bangare na rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali, ƙasar da ke cikin rikici da fama da tsananin fatara da illar sauyin yanayi da raunin shugabanci da kuma ƙaruwar tashin hankali sakamakon tsatsauran ra'ayi. Mutane fiye da 300,000 aka tilastawa barin gidajensu. Muna ƙoƙarin mu fahimci duk wani lamari na ta'addanci ko ta damuwa ta tsaro a yankin. Mu yi ƙoƙarin gano hakan da kuma neman duk wani wanda yake da kamannin mai laifi. Muna daga cikin 'yan jaridar farko da suka bi sahunsu a aikin sintiri, suna cikin shirin ko ta kwana nan da nan suka farga da wani gungun mazaje suna barin wajen akan babura. Gungun masu babura 5 zuwa 6 daga ganin mu sun soma tafiya daga arewa zuwa kudu, wani abin zargi ne. Sun san masu tsauran ra'ayi sun kasance a nan, to amma ga mazauna wurin akwai tsoro na yin magana. Suna ɗari-ɗarin faɗin batutuwan da ke akwai, abin da ke nufin akwai tsoron ramuwar gayya idan suka soma magana game da gaskiyar lamuran da suke fuskanta. Suna samun 'yar fahimta game da lamarin, sannan kasancewar mu na samar da tsaron. Ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi na aikata ta'asa. Wannan wani bidiyon propaganda ne na kungiyar da ke kiran kanta ƙasar musulunci a yankin Sahel. Suna gogayya da sauran kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi da ke da alaƙa da Al-Qaida. An shirya wannan dogon sintirin bincike ne domin tattara bayanan sirri da kare al'ummar wurin da kuma koran masu tsatsauran ra'ayi daga wajen. To amma wani makeken yanki na dubban milamilai ne za su karaɗe. Tambayar ita ce, ɗaruruwan dakaru kalilan na Birtaniya za su iya yin wani tasiri? Dubun dubatan mutane sun zama 'yan gudun hijira a ƙasarsu. Waɗannan iyalan sun bar ƙauyukansu zuwa wani gari na kusa da ke da 'yar kariya, waɗanda rikici ya rutsa da su. Ya ce sun kashe wasu daga cikin iyalansu, galibin iyalansu. Sun kashe galibin iyalansu? Duk wani abin da za mu iya yi don barin su yi rayuwa ta yau da kullum ba tare da tsoron fyaɗe ko kisa ko kuma fashi ba, nasara ce gare mu. Suna yin aiki ne tare da dakarun Mali waɗanda ake zargi da aikata cin zarafin 'yan adam. To amma su ma ana kashe musu mutane. Sojojin Mali 30 ne aka kashe a wani kwanton ɓauna a nan 'yan makonni kawai da suka wuce. To idan sojin Birtaniya suka zama waɗanda ake kaiwa hari fa. Idan wani zai hare mu, ba za mu zauna mu zira ido ba, za mu kare kanmu. Idan kuma wani zai kai hari ko yana shirin kai hari akan 'yan ƙasa na yankin, to a nan aikinmu shine mu kare su. Idan kuma kare sun ya haɗa da amfani da ƙarfi, to a lokacin za mu yi amfani da ƙarfi. Birtaniya ta ƙudiri yin wannan aiki na kiyaye zaman lafiya na aƙalla shekaru 3. To amma dubban dakarun Faransa na fafatawa a wani yakin ta'addanci na daban a nan tun shekarar 2013. Ga Birtaniya tambayar ita ce, a zahiri za ta iya taimakawa ga samar da zaman lafiya a Mali, ko kuwa wannan ma wani dogon yaƙi ne da ba za a samu nasararsa ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane 23 sun rasu kuma wasu akalla 70 sun jikata a Mexico City yayin da wani layin dogo ya rubta a daidai lokacin da wani jirgi ke tahiya kansa. Taragwai da yawa sun faɗo ƙasa inda suka danne akalla mota guda a wata hanya mai hada-hada sosai. Majalisar Dokokin Uganda ta amince da wani daftarin doka da ya ce tsahi da mutum mummunan laifi ne. Dokar ta nemi a yanke hukuncin ɗaure rai da rai akan duk wani mutum da aka samu da laifin yin tsahi da bil'adama ko kuma ɗaukar nauyin yin hakan. Dokar ta kuma ce mallakar wasu sassan jikin mutum ko kuma amfani da su wajen yin maganin sayarwa ko na amfanin kai babban laifi ne. Bill da Melinda Gates sun ba da sanarwa cewa sun rabu bayan shekara 27 na aure. Mutanen biyu da biliyoniya ne tare suke tafiyar da gidauniyar Bill da Melinda Gates wadda ta kashe biliyoyin daloli wajen ayyukan jin kai irin su yaƙi da cututtuka masu saurin yaduwa. Bill Gates shine mutum na hudu a arziki a duniya. Ya mallaki dala biliyan 124 a cewar mujallar Forbes. Ministocin harkokin wajen kasashe mahiya karhin tattalin arziki a duniya na G7 suna yin taro a London. Ita ce ganawa ta farko da suke yi gaba da gaba a cikin fiye da shekaru biyu. Kasashen da suka hada da Canada, Faransa, Jamus, Italiya, Japan, Birtaniya da kuma Amurka suna tattaunawa ne kan rikicin Myanmar da kuma dangantaka da Rasha da China da kuma Iran. Ga rahoton Ibrahim Mishinyawa. Sannan a hankali harkar diplomasiya na dawowa, ma'aikata a Lancaster House na baza jan kafet domin tarbar baki. Ministoci da ke ziyara a Birtaniya suna sanye da takunkumi, sannan kuma suna gaisawa da gwiwar hannu tare da sakataren harkokin wajen Birtaniya. Amma muhimmin abu shine sun zo nan da kansu, inda za su yi ganawar keke da keke a karan farko cikin fiye da shekaru biyu. An ɗauki matakai da yawa domin kare lafiyarsu. Wakilai kaɗan ne dai za su halarci taron, sannan kuma an ajiye man goge hannu har lita 35 a nan. Wakilan za su yi magana ne da juna kuma ta hanyar waɗannan gilasan da ake ganin mutum. Ba annobar corona kaɗai za su tattauna a kai ba, a'a har halin da ake ciki a ƙasashen duniya. Cutar corona ta girgiza al'ummominmu da kuma tattalin arzikinmu. A lokaci guda kuma muna ɗaukan matakai game da wani yanayin da ake ƙalubalantar ɗabi'unmu. Tsarin da ƙasashen duniya ke tafiya a kai ta wani fannin ya yi rauni. Sakataren harkokin wajen Birtaniya na buƙatar ganin ƙasashen da suke da ra'ayi iri ɗaya. Galibi waɗanda ake mutunta 'yanci da kuma haƙƙoƙin jama'a a tsarin dimokuraɗiyyarsu. Kafa wani ƙawance wanda zai kare al'ummu daga barazanar ƙasashe masu mulkin kama karya da suka haɗa da Rasha da China. Abin da muke ƙoƙarin yi shine mu jaddada dokokin da ƙasashen duniya suka amince mawa, waɗanda ƙasashenmu suka ba da gudunmuwarsu sosai a kai a cikin gwamman shekaru domin amfanin mutane a faɗin duniya, ba 'yan ƙasashenmu kaɗai ba, har ma da ita kanta China. Abin da za a jira a gani shine ko waɗannan ministoci za su iya amincewa da matakai a aikace domin kare ƙasashen yamma daga labaran ƙarya da kuma kutsan kwamfuta, da kuma abin da hakan ke nufi ga ci gaban nasarar manufofinsu na ƙasashen waje. Ta filin wasanni kuma Manchester City da Paris Saint-Germain na karawa a zagayen kusa da na ƙarshe mataki na biyu a gasar Champions League. A karawar farko Man City ce ta doke PSG ɗin da ci 2-1. A wannan wasan kuma a halin da ake ciki Man City ta ci ƙwallo ɗaya, Paris Saint-Germain kuma tana nema. Jose Mourinho zai zama sabon kociyar Roma daga kakar wasannin 2021 zuwa 2022. Mourinho dan Portugal zai maye gurbin Paulo Fonseca, wanda a yau Roma din ta sanar cewa zai bar club din a ƙarshen wannan kakar wasannin. Ran 19 ga watan jiya ne club din Tottenham ya kori Mourinho daga aikin manaja. A yanzu ya sa hannu kan kwantaragin shekara 3 da Romar. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da dumudumunsu a shahinmu na Twitter wato @BBC Hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.